zuciya ta kije sahibata, lokaci na naka ne sahibina, masoyiyata kai ne farin ciki na nawa. an shi furen kauna ya ki zo ki ji zance na in mata, zuci da baki na ke kadai suka yin zance, jini da hanta soyayya ba ma rabo in ba mutuwa ba. Na yi gamo da katar an soyayya na yau dacewa, zuci da baki na kai kadai suka yin zance, jini da hanta soyayya ba ma rabo in ba mutuwa ba. A cikin kalbi taki muradina wacce na saki cikin hubbi, daure ki min dama a soyayya ki min gurbi, na baki akalar so ki kadai na saka ki a raina madubin duba. Na yi gamo da katar an soyayya na yau dacewa, zuci da baki na kai kadai suka yin zance, jini da hanta soyayya ba ma rabo in ba mutuwa. alƙawari na rike har abada ni ce taka, ko mun wuya ko muna tare ba na gudu naka, ta da mace kauna ko ina kai zambe ka, domin na shaida ba za ka bar na a ranar na yau kuka ba. Mazaje nai sa'a lallai domin na dace, na samu diyar girma mai kyawun lafazin zance, dan halinki ya burge ni ko da ma mun dace, sonki yana raina abadan ba zan yowa wata ya ba. Na yi gamo da katar an soyayya na yau dacewa, zuci da baki na kai kadai suka yin zance, jini da hanta soyayya ba ma rabo in ba mutuwa. addu'a cikin raina Allah ya kai ran auren mu, in ganni gida naka babbar riba mun samu, na zama tutaka a gidan aure ga yayan mu, su ce mini ummin su kai kuma baba su ce maka ko kuma abba. Mu gode wa Allah mi hamdala da salati a gurin abban fati rasul mai kyan zati, shi ne fice karbori rasul mai jabaroti, ana kara mai daraja kauna da sun share ba za mu bari ba. Shi furen kauna ya ki zo ki ji zance na in mata, zuci da baki na ke kadai suka yin zance, jini da hanta soyayya ba ma rabo in ba mutuwa ba. Na yi gamo da katar an soyayya na yau dacewa, zuci da baki na kai kadai suka yin zance, jini da hanta soyayya ba ma rabo in ba mutuwa ba. Shi furen kauna ya ki zo ki ji zance na in mata, zuci da baki na ke kadai suka yin zance, jini da hanta soyayya ba ma rabo in ba mutuwa ba.